tubbin wato ya zama abin nan likita ana yaye su. Wallahi daga wannan Ahmad din ya zama ƙwararren likita. Ya gayyace ta zo ta sa wannan turaren a jikinta bata yadda shi ba, ta zo ta rungume shi yana kuka, ya ce yana kallon mahaifiyarsa ne a wannan uwar ta ita wannan malama. To kaga wani usulubi ne da ya kamata a ce dukkan mu kula, ba duk wani yaro bane kawai kangara ko wani abu kaza. Muna da saurin duka, muna da wasu abubuwa waɗanda yake sun saba ma addini. Ka gani yanzu muna zaune nan gurin malam yana magana muna cewa da yawa mun fado, ina abubuwan duka ba mu san su ba. Ya kamata duk malamin da zai shiga wannan aiki na karantarwa a ce irin waɗannan daurat din a ce ya bi ta kansu ya sani. Makarantu su rika gayyata lokaci bayan lokaci ana ma malaman su irin wannan. Ai wannan ba wai wani abu bane zaka samu waɗansu anguwanni kamar makarantu na cikin ganye da an ce ba a dukan yaro ko kaza, wannan abin suka sani ai, ba wai sun kawo shi bane da ka. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Lokaci ne na tambayoyi.